Baba kun je faɗin Najeriya ba na daidara ta sata da Allah ka yi mana arziki sabida wadagancin gaba ba daɗi. Idan ba ku san shi ba zo Haruna Uji zai bayyana. Wai idan ba ku san shi ba ku zo Haruna Uji zai bayyana. Idan ba ka san shi ba ka duba jikin ɗare jikinsa akwai ganyen gyaɗa kuma ba shi da kofa ko guda. Ka duba jikin kwaba muna da babban injin arziki irin na ɗan fetur jiki amma haka a jikin kwaba. Allah ka yi mana arziki sabida wadakancin gaba ba daɗi. Jikin sisin kuma akwai ‘ya'yan koko jiki. Jikin sisin kuma akwai ‘ya'yan koko jiki. Guda biyu ne aka sa jiki. Ka duba akwai kwakwa biyu su ma kuma in baka san su ba. Ka duba jikin dala, jikinta akwai dalar gyaɗa. Jikin dalar kuma, saman dalar kuma wallahi akwai ‘ya'yan gyaɗa. Idan ka kirga guda biyar amma haka na jikin dare Allah ka yi mana arziki sabida wadakancin gaba babu daɗi. Idan baka gane ba bikin fefa ta file biyar kaga mutum biyu ka gansu a ɗatsaye suna ta aikin katako cikin fefa ta file a jikin naira guda idan baka santa ba jikin naira guda jikinta akwai dalar gyaɗa. Akwai wasu lebura kowanne kansa akwai buhu amma a cikin naira guda. Idan baka gane ba don maka gargaɗi idan baka san su ba jikin naira biyar fentinta da kore ɗan kaɗan. Kuma kaga mutum guda